there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Wata hasinin sauti bihi in Allah ya kai mana rai gobe. To jama'a abin bakin ciki ya same mu. Kuma wallahi babban bakin ciki ba wai karami ba. Don shekarar bana ba a yi abin da ya bata mana rai ba kamar dage zaman da an kai da Abdul Jabbar. Ni sai in ga irin maganganun da wasu ke yi dangane da wannan matsalar da kuma matakin da wasu ke ɗauka game da matsalar zaman malaman ahli sunna na Kano da Abdul Jabbar, sai in ga kamar ba su fahimci yadda abin yake ba. Asali yadda abin yake ya ku jama'a, ba wai an ce a zauna da Abdul Jabbar don a yi mai tu'annati ko a kunyata shi ko a nuna mai an fi karfi ko ana tare da gwanin shi bai ta, ba shine makasudi ba. Duk jidalin na aiwa jawo shi ya jawo shi. Kuma wayan nemi ai zaman shiya. Don haka ni ban san wani zalunci ba ga ai zaman. Rashin zaman ma hasali shine zalunci. Me jawo abubuwan? Abdul Jabbar dai mun san gidan da ya fito. Dan babban malami ne daga cikin manyan malaman da an kai Najeriya. Mahaifinsa Shehu Nasiru Kabara yana daga cikin manyan mashahuran malaman da an kai Najeriya, waɗanda dai Allah ya bayyana waɗanda bayyana banda ɓoyayyu akwai wasu da ba a san su ba har sun ka mutu, waɗanda Allah ya bayyanar Malam Nasiru Kabara mahaifin Abdul Jabbar yana daga cikin manyan malaman da an kai Najeriya. Ina fatar kun fahimta. Kuma gajiyar da Abdul Jabbar ya ci kenan darajar mahaifinsa. Sai dai su kuma waɗannan da na ba Abdul Jabbar na ke jin nauyin keta ma Abdul Jabbar saboda mahaifin sun yi kuskure, kuma abin da ya sa Abdul Jabbar ya kawo hayyau yana abin da ya kai kenan na rashin mutunci. To yazan Abdul Jabbar ɗa ne ga Malam Nasiru Kabara. Malam Nasiru Kabara babban malami ne kuma mutum ne wanda ake girmamawa cikin jihar Kano. Ba ma jihar Kano ba, duk Najeriya ana girma, duk inda musulmin Najeriya yake Malam Nasiru Kabara yana da girma gare shi. Musamman mu ƴan izala muna girmama Malam Nasiru Kabara. Kun san dalili? Saboda shine yana daga cikin malamin babanmu. Malam Abubakar Gumi yana da wahala ya bada tarihin rayuwarsa bai faɗi cewa yayi karatu ga Malam Nasiru Kabara ba. Karatu na almajirci Malla Abubakar Gumi babanmu ya yi ga Mallan Nasiru Kabara lokacin da yana Kano. Domin yadda abin ya faru lokacin da yana nan Sokoto, babban malaminsa shine Waziri Junaidu, Allah shi mishi rahama. To sai ya samu aiki zai koma karantarwa Kano School for Arabic Studies Kano. Sai ya ce ma Waziri Junaidu, akaramakallahu zan koma Kano. Can an ɗauke da School for Arabic Studies. Wa za ka haɗa ni da shi cikin malaman Kano wanda zan ci gaba da karatu tun da yanzu kayan min nisa? Sai ya ce akwai Malam Nasiru Kabara yana can. Sai Waziri Junaidu ya rubuta mishi takarda ta introduction zuwa ga Malam Nasiru Kabara. Mallam Abubakar Gumi ya zo sai ya kai ma Mallam Nasiru Kabara takardar daga Waziri Junaidu cewa shi ɗalibin Waziri Junaidu ne. Waziri Junaidu ya turo shi inda yake zaman da zai Kano ya rinka karatu. Haka Mallam Abubakar Gumi ya ci gaba da zuwa gidansu Abdul Jabbar inda mahaifin Abdul Jabbar yana karatu. Yana da wahala Mallam Abubakar Gumi ya kawo tarihin rayuwa ta bai faɗi wannan ba. Don haka Mallam Nasiru Kabara malamin babanmu ne. Kaga akan haka mu yana da kima gare mu. Ina fatar kun fahimta. To sai dai shi ku al'amari na Allah ya wuce inda duk ɗan adam ya san shi. Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yace yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah yana fitar da rayayye daga matacce kamar yadda yake fitar da matacce daga rayayye. Malam Nasiru Kabara yayi rayuwarsa kuma yayi hidima ga ilimi, yayi hidima ga addini, yana bisa ga ɗariƙa ta Qadiriyya. Muna roƙon Allah ya gafarta mai kurakurai nai. Ina fatar kun fahimta. Amma dai da Qadiriyya da Tijjaniyya da sauransu duka dai ai kowannen su me suke idda'i? Cewa su ahli dukkan su idda'in sunna suke yi. Ba mai kore sunna cikin su. To sai ga ɗa na tsatso biological son na Mallam Nasiru Kabara ya zo yawa sunna karan tsaye. Yace maƙiyar sunna abokiyar gabar sunna Shi'a. To rikicin da a tsakanin ahli sunna da Shi'a kashi 75 Shi'a sun fi sunna gaskiya.
ya faɗi da bakinsa kuma openly kamar yadda nake magana gaba gare ku hake yake magana cikin mutane kuma an ɗauka. Yace kashi 75 rikicin da ke tsakanin sunna da shi'a to shi'a ta fi sunna gaskiya. Yace sannan Iran ta fi kyawo bisa ga Saudi Arabia sau nawa? Ya kawo adadi na manci adadin ban so in yi mai za'ida. Yace Iran yau Iran ko Isra'ila ta yi muni bisa ga Iran? To yace Iran ta fi Saudiya sau kaza. To haka dai. To ana na Abdul Jabbar ya ta yayo karatunsa Kuwait aka ce magarin abin ga Iraki. Ya ta yi Iraki cikin yan shi'a yayyo karatu da sunan Qadiriyya. Dama ka san Abdul Qadir Jilani mutumin Iraki ne ko? Baghdad. To yayyo karatu. Kaga ashe ba mu sani ba ya dan kurbu shi'a. Da can wurin Qadiriyya shi ubansa ya kai shi don ya koyo Qadiriyya da sai ya koyo abin da ya wuce Qadiriyya. Ya dawo sai ya zare takobi na faɗa da ahlus sunna. Lokacin nan ɗariƙa ta fi yawa Kano kafin a ci su da yaƙi. Yanzu ahlus sunna sun ci ɗariƙa da yaƙi ai Kano insha Allah ta'ala. To sai saboda zagin da yake wa ahlus sunna duk abin da ahlus sunna sun ka tafi akai da sai ya yi suka game da shi, sai ya soke shi. Sai mutane sun ka rinka zuwa suna saurare nai saboda yana sokan musu makiyansu. Irin abin da ya karfa shi a Sakkwato. Me ya karfa shi a Sakkwato? Saboda kiyayya su da ƴan izala. Ran da ƴan shi'a sun ka ta sai an ka ba su goyon baya, sai da baya da tabbayyana da sannan sun ka walƙato musu lokacin sun yi ƙarfi, to sai da an ka zubar da jini sannan da an ka gusar da shi'a. To yana ganin abin da zai faruwa Kano kenan in ba Allah ya tsare ba. Abin da ake son ya faru kenan Kano, abin da ya faru Sokoto, to Allah ya kiyaye. To shine yana zagin ahlus sunna. Lokacin nan ba abin da bai ce ma mallan Ja'far ba da sauran malamai na sunna, musamman dai Ja'far, Allah ya gafarta mishi. Akwai lokacin da ya fito da mi suna abin nan da ake naɗa mamaci, likafani, yace za su kashe Ja'far kuma ga likafani ya ba su a kai ma Ja'far wanda za a nade shi da shi. Shi yasa ai lokacin da aka kai Ja'far din ai an kama shi yana cikin suspect don ya faɗi da baki ne za su kai Ja'far kuma ai aika ma Ja'far likafani. Kun tabbatar da ba mutumin kirki bane ko? To yana nan dai yana suka ahli sunna suna ba shi amsa, sai ya tuma ya kai ga uban ahli sunna shine Ibn Taymiyyah. Ba abin duk kalmar da bata da kyau ba wanda bai jingina ma Ibn Taymiyyah, tsohon banza makaryaci mahaukaci ba abin da bai ce ma Ibn Taymiyyah ba shine uban yan izala ba. To yana nan yana yi ana bashi amsa. To alhamdulillah babban taimakon da Allah ya yi muna kafin bayyana social media da'awar Abdul Jabbar na sha faɗi yau ma zan maimaita, Allah bai sa mata albarka ba sam. Kafin social media su kama watsawa abe ya zan fitina har ta kawo gare ku, cikin ku taɓa jin kasar ɗin Abdul Jabbar? Ni wallahi ban taɓa jin kasar ɗin Abdul Jabbar ba rayuwata. Wallahi ni ban taɓa jin in bancin yanzu ma yayan nan da aka yi, wallahi ni ban taɓa saurari Abdul Jabbar ba. Shi yasa a'a ban ce ba malami na ba, kai kan kace ba malami bane kai ƙarya. Ba malami na bai ake cewa ya zo a zauna da shi. A'a wallahi jirman na kushe na anu qawmi Allah ta'adilu. Ba zaune muke nan don mu wa wani ƙarya ko mu wa wani sharri ko mu musanta ni'imar da Allah ya wani. Kaddara ma malami ne, mi za mu cutuwa da shi in ya zama malami? Ba abin da zai cutar da mu in ya zama malami. Don haka ni ba zan buɗe baki in ce Abdul Jabbar ba malami, don in ba malami to don me aka cewa ya zo a zauna da shi? Shi ya nuna malami ne. Don in jahili ne mi Allah ya ce awa jahili? Wa arid anil jahilina. Kau da kanka ga jahilai. Don haka malami ne irin tashi malanta. Kuskure kuma duniya ba wani malami da bai kure. Ku bar gani yana karatun Qur'ani ba daidai ba kuna dariya. Malaman kuma suna da irin waɗannan kurakuran. Sai dai kilin nasu ba su yi munin nashi ba. Duniya ba wanda Qur'ani bai basuwa. Shi yana cikin mu'jiza ta Alƙur'ani. Wannan ba shi ke sa a ce ba malami bane. Ina fatar kun fahimta. To shikenan sai ya kama suka Ibn Taymiyyah. Ana mai raddi. Daga Ibn Taymiyyah sai ya tuma sai ya koma ga su Imam Bukhari. Sai ya kama suka manyan ahlus sunna. To nan ne da hankalin wasu ya fara tashi.
to me kai shiga Imam al-Bukhari kuma ai Imam al-Bukhari yayi ƙarya, Imam al-Bukhari yayi kaza, Imam al-Bukhari yayi kaza, Imam Muslim yayi kaza, Imam Abu Dawud yayi kaza, Dabrani yayi haka dai. To yana nan shikenan sai ya tuma sai ya kai ga Muawiya, sayyidina Muawiya sahabin manzon Allah. Ashe wai shi'a ce mataki mataki. Sai ya kai ga Muawiya. Duk da yake Muawiya sahabi ne, amma tunda yayi mulki, al'adam mai mulki duk wanda yayi mulki manzon Allah ya ce ba zai tsere mazargi ba. Sai mun ka dauka mulkin da yayi da shi da mahaifinsa Abu Sufyan shi ya ja musu zargin. Dada ana nan ko tun abu na wasa har zagi ya fito ga fili. Zagi na fita arziki ake wa Muawiya da mahaifinsa Abu Sufyan da mahaifiyar Muawiya Hindu ba abin da ba a ce musu. To ana nan me matsayin Muawiya da Abu Sufyan da Hindu waɗanda duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ma surukin manzon Allah ne domin diyarsa Ummu Habiba manzon Allah ya aura. Ashe in ga kara inda manzon Allah na da kima ya kamata ka taba surukinsa. Duk wanda ya ci mutuncin surukinka kai ya raga ma mahaifin matarka fa. In dai ana ragowa ya kamata a raga mai saboda kai. Ina fatar kun fahimta. Shi kuma Muawiya yaya ne ga matar manzon Allah. Dan uwan matar manzon Allah ne, uwa ɗaya uba ɗaya da matar manzon Allah. Ashe inda manzon Allah yana da daraja gare su, to ya kamata ko don Allah kasu da manzon Allah a raga musu. Bayan zaman su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shakundo. To duk wannan dai bata kare su ba. Ba abinda ba a ce musu ba. Ana nan sai an ka tumo, sai an ka kado Anas dan Malik. Anas yayi ƙarya, Anas ya ci amanan manzon Allah, Anas munafiki ne, har an ka kai har Abdul Jabbar baki ne ya buɗa ya ce kai ƙarya ce ba wani Anas cikin sahabban manzo Allah, ƙarya ce ba wani Anas dan Malik, ƙarya ce. Wani abu ya shiga ko bai shiga ba? To duk dai yana nan yana yi ba kyale shi an kai ba jama'a. Mutane ganin su kai kamar malaman Kano sun kyale, wallahi ba su kyale shi ba. Duk maganar da Abdul Jabbar ya ce babu wanda ba a bashi amsar ta ba. Kamar yadda nace muku Allah bai sa albarka ga maganganun nashi ba, shi yasa ba su watsu ba. Sai yanzu zamanin social media. Sai a gunto ga social media sai a tura ai an ce kaza shi, amma dai da an kyale da babu social media da dai da awa Abdul Jabbar ba ta fita da cikin ƙwaryar garin Kano ba. To shi arzikin ma da mun kai da awa Allah bai sa mata albarka ba. Ina fatar kun fahimta. Ana nan daga su Anas dan Malik sai an ka koma ga su Abdullahi dan Umar, aka koma ga Aisha matar manzon Allah da Hafsa. Daɗa shi kenan sai an haga mai sahabban gaba ɗai su Abu Huraira suwa dama shi Abu Huraira kura ne mai tsohon laihi. Duk wani wanda bai son Allah bai son manzon Allah to ba zai so Abu Huraira ba. Ina fatar kun fahimta. Mai tsohon laihi ne ga makiya musulunci. Duk wanda an makiyi musulunci yake so ya soki musulunci to Abu Huraira zai fara liƙe ma. To haka dai daɗa ko shi kenan ko Abdul Jabbar sai ya buɗe wuta sai ya samu wawayen yara, kuma ba wasu bane 'yan shi'a ne. 'Yan shi'a an kashe musu malamai. Wane ne babban malamin shi'a Kano? Turi yana ina? An tura shi lahira. Wane ne babban malamin 'yan shi'a Najeriya? Zakazaki yana ina? Burtai ya sa shi ga baro an tura an kai gidan yari an tsare. Ina fatar kun fahimta. To sai abin ya zan kamar an yi mishi allura. Yanzu waɗannan su ne jagorori. To ga da Allah ya mai shi dai ture yana lahira. Zakazaki kuma yanzu yana can la ya mutu fiya wa la ya haya. Yana ga hannu. To yanzu yaya zai yi domin ya yi admiring ɗin mutanen Iran? Tallafin da ake kawo yanzu a rinka kawo mai ga wani namiji sun samu wanda ma ya fi zakazaki ɗaya bota, dan nan sai ya buɗe wuta gaba ɗai. Asalin tsakani da Allah matsalar Abdul Jabbar matsala ce ta cikin gidansu. Matsala ce ta cikin gida. Yaya abin ya faru? Wato lokacin da mahaifinsu ya rasu sai ya ga gidan yanzu ya fi kowa ilimi shi ga ganinsa. Amma me ya amfani ilimi babu mutunci babu tsoron Allah? Don haka sai ya yunkuro akan a yi mai halifan uban, halifan Kadiriya. Ka san uban shi shugaban Kadiriya na Afirka. To shi ne sai an ka ce a'a ko kana da ilimi baka da mutunci. Sai an ka ɗauku magajinsa yayansa Qaribullahi sai an ka bashi. Shi kenan sai hasada Qaribullahi ta rufe zuciyarsa.
don haka sai ya kama soke-soke dan nan daɗa har ya komo ga sukar sunna gaba ɗaya har ya komo ga sukar manya-manyan sunna. To ana nan yanzu abin da ya ƙara lalata lamari da wani maganganunsa yake yana cewa ya gano kaza ya gano kaza, to yanzu sai ya jawo waɗanda bai kamata ya sawo ba. In ya ɗebo wata kashashaɓa sai ya ce Bukhari ya ce haka nan, sai ya kama ɗauko hadisan Bukhari yana jirkitar da su yana fassara su yadda ya ga dama. Jama'a ya faɗi da baki nai yace da in an ce mai ɗan shi'a yana damuwa, yace to yanzu a ce mai ɗan shi'a ba shi ke damar da shi ba, a kira shi ɗan sunna shi ke damar da shi. Ashe ya nuna ɗan sunna na yanzu ba ɗan sunna ba ne, ga mafhumin maganarsa ya nuna ɗan shi'a ne. Ina fatar kun fahimta. To Bukhari malamin su wane ne? Ahlus sunna. Littafin Sahih Bukhari littafin su wane ne? Ahlus sunna. Da bakin sadda kai ritaya daga sunna kamata ya ka kwasu Bukhari da duk littafin sunna haka mana abin mu ahlus sunna. Ba ruwanka da abin da a ciki, ka tai can ka samu littafin da ka amince da sunan Shi'a. To sai ya kama ka shashaba, sai ya jirkita ga yadda hadisi yake, ko karamin ɗalibi ya karanta yana iya fassara hadisin fa. Hadisi bai da gumudi, amma da gangan, deliberately, intentional, sai ya jirkitar da ma'ana hadisin ya bashi ma'ana yadda zai bata hadisin. Sai ya kama ɗebi manyan maganganu yana cewa maganan tana nan cikin Bukhari da Muslim, tana nan cikin littafin Ahlus Sunna. Shikenan sai maganar yanzu ma an ka saki Anas dan Malik, an ka saki dan Umar, an ka saki sahabbai, sai an ka koma ga shi mai gidan duka. Sai ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk aibi da ka sani Abdul Jabbar ya jingina shi ga manzon Allah, amma sai yayi dubara yace cikin littafin Ahlus Sunna magana take. Magana ba ta da daɗi, amma mu za mu haɗe ta ne akan hikaituwa kawai. Allah ya sani da ƙwara azzara ba mu yarda da wannan magana ba. Amma za mu hikaito ta saboda mu wayar da kan ƴan uwanmu waɗanda ne ganin sun jahilci abinda Abdul Jabbar yake ciki. Jama'a ya Abdul Jabbar ya jingina zina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zina yace kuma ba shi yace ba, hadisi na nan cikin Bukhari da Muslim. Yana cikin Bukhari. Yace wa manzon Allah ya kama hannun wata, ya tafi da ita, ya biya bukatarsa da ita bisa godabe. Manzon Allah fa ke yanzu na bis titi. Yanzu to kaga abin da yasa nace su ma ahli sunnan suna da dan nasu laifi, irin hanyar da Abdul Jabbar ke bi su ba su ebenta. Yanzu akwai shakiyancin da ya fi ka ce manzo ka jingina zina ga manzon Allah. Madalla, to maimakon a zo a fassara mai magana irin wanda yayi, to ba su iyawa. Saboda mi? Saboda ganin girman ubane duk wace wanda girma aga mallan Nasiru Kabara ba na addini ba. To ga addini Nasiru Kabara yayi girman manzon Allah. To in ka taba manzon Allah, mi zai sa ban taba ubanka ba? Maimakon su zo su bude mai ita su yi mai yadda yake fahimta, ba su iyawa. Ina rimku rantsuwa da Allah, da Abdul Jabbar mallami ne Sokoto da tun shekarun baya ba waɗannan maganganun. Sai sun ka zo wai kara, yanzu ka kyale a ci mutuncin sahabban manzo Allah, a ci don kariya ga Nasiru Kabara. Wa Nasiru Kabara? Wa Nasiru Kabara? Darajar Nasiru Kabara ga musulunci ta yi ta sahabban manzo Allah. To ko ta dan hodiyo ba ta yi ba. To don mi za mu raga mai? Shi ya haishe ginda, don haka sai ya haishe ginda. Sai ya zo bisa mumbari irin haka cikin masallaci, bisa mumbari sai ya samu babban malami cikin manyan malaman ahli sunna na Kano, sai kutumar kaza ubanka. Wasu kyale shi, wasu karimci, wanda karimci kaza ka ce ma Bello Yabo kutumar uba ne, ban ce ta ubanka ba. Ina karimci yake? Maimakon zo su rama sai a ce a kyale shi kenan aka kyale sai ya sagarce, sai ya wuce duka. Ina gayyata ta taho Sokoto. Kuma da can ba mu san abin da yake cewa, don magana bata te ko ina ba, yanzu ba ta budu ba, to ya shirya amsar da za a bashi. Nasiru Kabara, akan Nasiru Kabara muka kyale ana cin mutuncin manzon Allah da matan manzon Allah da sabon manzon Allah. Wace daraja aga Nasiru Kabara ta kai ta sahabbai? To in ya haifi da ko yana cikin kabari sai ya san ya haifi shegen da. Lokacin nan in ya zagi Aisha a zagi uwa tai, in ya zagi Anas a zagi uba ne, ba shi za a zagi ba, a zagi Nasiru Kabaran mana. To su ba su iya yin haka nan, nauyi suke ji. Ana tare da yaya, min roba da yaya ne, ba su yi mai magana tun dan uwansu na ya bari.
to in bai ji magana su ba don mi ni naka jin to ni shi bai ji koyar su ba ni ka jin koyar su don haka kyale wanda sun kai shi yasa ya samu hurriya sai ya ci gaba ya zargi manzon Allah da zina ya zargi manzon Allah da liwadi Abdul Jabbar ya zargi manzon Allah da liwadi kuma yace maimakon ya batta nan maganarta sai yace yana na cikin littafin ahlus sunna to shine malaman ahlus sunna sun kace ƙarya ce littafan nan dai mun fi ka sanin su ba mu da wani littafi na ahlus sunna da yace manzon Allah ya taba zina ko inda an ka rubuta manzon Allah yayi liwadi amma kai ga haka faɗi da bakinka sai yace to a zo a zauna ƙarshe da abu ya buɗe wuta shikenan sai sun ka rubuta takarda sun ka yi ƙungiya da 'yan ɗariƙar tijaniya da 'yan ƙadiriya da 'yan izala da 'yan salafiya da 'yan wane ne an ka haɗe wuri guda yanzu wuta ce ta kama su can masu jin daɗi da wuri izala yake zagi to yanzu an kai gare su an kai ga manzon Allah an kai ga sahabban manzon Allah in ba ku son izala su dai waɗanda kuna son su shi yasa an kai haɗin gambiza na dole an kai maja ta dole da 'yan ɗariƙa da 'yan izala dole an ka haɗe a ta samu waggauta da kun ka bari ta yi girma ba ku ganin shi'a da sun ka taso nan ne yanga cikin masallacin bello da na shehu ake zuwa ana zagin aisha ana zagin sahabban manzon Allah shekarun baya ta faru ko ba ta faru ba ahli sunna sun ka ta inda sarkin musulmi shi ke kula da masallacin na kakanninsa an ka haɗa mai ya kire 'yan shi'a ya ce su bari sun ka ce ba su bari don Allah ku ku samu naku masallaci sun kace kun ba su barin masallatayyan da na shehu da na bello an ka rubuta takarda ga gwamnati an kai ma gwamnati zamanin gwamnatin ba farawa gwamnati ta kira 'yan shi'a ta ce musu to ba daidai ne kuna zagin magabatan ahli sunna ba kuma cikin masallatai ahli sunna saboda kashe wuta sai gwamna ba farawa ya ce musu ta duk inda suke so su samu fili gwamnati za ta gina musu masallaci su koma can su yi abubuwansu amma su ban masallatai sun ka ce ba su son masallaci nan dai za su zaunawa masallacin bello da na shehu kuma su zagi aisha su zagi abubakar su zagi duk wanda suke so ahli sunna sun ka ce okay yanzu mun ɗauke nauyi ko ahli sunnan sa ku dama su jikokin mujahidai ne ba lalatattu ba ne ba jikokin 'yan kasuwa kawai ba ne wa'ancan kakanninsu 'yan kasuwa ne mugo kakanninmu mujahidai ne mun saba da kundun bala duk wanda ka taho da ita mun hika shiri muke mu kashe ko a kashe mu akan wannan addinin mu ba jarin mu annan muna kallo ba sun ka ce to yanzu mun ɗauke nauyi to yanzu ku bari tunda gwamnati sun yi ƙaryen gwamnati sun yi ƙaryen majalisar sarkin musulmi mu ba su yi ƙaryen mu ba sai an ka tai lokacin nan sati dut on weekly basis shi shugaban 'yan shi'a ka shiga cikin mumbari masallacin bello ya faɗi abin da yake so an ce muna zagi to mun zagi indo wace ce indo wai na aisha ita ce indo shikenan ran nan baradin sunna sun kace sun kai meeting sun ka ce to ranar narba ne suke wa'azi ko an ka ce to shikenan to ran nan ko mu ko su wanda duk adda haƙe ga masallacin Shehu Bello ran nan muna gani sun ka shirya sai an ka ce an ka samu manyan kwadduna an ka samu wasu cikin baradin sunna an ka ce in an ka gama sallah mutane da tije sun ka fita lokacin da 'yan shi'a ke wa'azi to baradin sunna za su shiga in sun ka shiga a ruhe kwaddo da baya kuma duk wanda adda makullin kwaddo ya bar wurin ne ta yi ta yi 'yan shi'a sun zo da makamai dama sun sa ana tagitin din sun zo da makamansu baradin sunna sun kawo ana gama sallah shugaban shi'a ya tashi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kawai sai an ka ruhe kohohin masallacin Bello duka kuma waɗanda na ruhe sun kai gida wallahi dan nan sai an kai a cire kwai cikin masallacin Bello nan Sokoto 2005 an kai a cire kwai an ruhe masallaci ba inda zakana an kai a cire kwai cikin masallacin Bello 'yan shi'a sun ka hita da kyat in haɗa ma an ka kashe na kashewa cikinsu da na ahli sunna ina tabbata muku tun 2005 din nan da an kai wannan a cire kwai 'yan shi'a ba saki taka masallacin Bello ba har yau magana gada na kai muku an yi maganin su ko ba a yi ba sun gagari gwamnati wasu sun gagari majalisar sarkin musulmi to ita gwamnati ita kuka jiran ta zo ta ce ta yi muku maganin wasu wayannan lalata muku addini don haka iskan mai filin mushe a yi irin haka nan tun da harkar ta zan shigantaka sai sun haka sa ka san mutanen mu'alis suna musamman 'yan salafiyan nan abi doka shi doka ya bi
wallahi duk mutumin da bai bi doka ban bi mai doka iyaka mu haƙari mu istighfari shi yasa aka ce billahi matsala gadan kuma da ita zan mutuwa don ba barin irin wagga matsala nake yi ba yanto mi a to ku da baku da matsala yanzu mi an ranar wagga wuta da kun ka bari ga tantana ci kuma abin da ya kamata a kashe kwana guda a zanna wanda yake wa Aisha tonun silili a wa uba ne tonun silili haka da ka gani in gobe yana ko ba taɓa wani sahabi a ɗauku uwa ta yi a faɗi wadda an ka aure uwa ta yi da uban uwa ta yi da kakan uwa ta yi da shegantakar da uwa ta yi tana ƙarama ba su iya wai su salafiya suka shi zance ni ba ɗan salafiya nake ba in dai wanga salafiya ni ba da ciki to shi ne sai an ka ba da ina mai rafani nan wurin ga magaji ne yake lokacin da zai yi magaji ne ya tona mun kai sallar mallar don Allah bai da hankali kakka biya mai nace to ni an ce ma hankali garan ba ɗaya ku nace wallahi ɗaya muke nace wallahi iyaka hankali na ka hanka taɓa ubana kana taɓa ubana hankali na ya gushe abu guda ne ka gudu wanda bai da uba ya taɓa amma in kana da uba wallahi in ya rige annabi Adamu mutuwa in ka taɓa ubana sai na taɓo shi ban huta ba to su ba su iya haka na wai salafiya suke yi salafiya ta ce ka zanna a ta yi macin mutunci a ce ku kutuba bura ubanka ko kai baka ba su ba ni in yace mai diko kutuba bura uban uba ne zan cewa in yi istingifari in bai ba mu ta yi haka nan shikenan to haka dai ya ɗauko ya ce cikin littafan ahli sunna an ce manzo Allah na zina cikin littafan ahli sunna an ce manzo Allah na liwadi cikin littafan ahli sunna an ce manzo Allah bunsuru ne ya kira manzo Allah bunsuru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Jabbar ya kira shi bunsuru kuma ya ce littafan ahli sunna sai ahli sunna lokacin da sun haka abin ya ɓaci sun ka taso ƙarya ce jama'a mi sunan wannan makaranta tawa markazus sunna bancinta tana da wani suna akwai me sunanta muttafaqun alaiha yana daga cikin sunayen wannan makarantar me yasa ake kiranta muttafaqun alaiha saboda Allah yayi muna bayawa nan ne zauna wannan majalisin da bakin ba'un ta bismillahir rahmanir rahim ta ha'un ta tammad bihamdillahi sai da mun ka karanci Bukhari da Muslim da farko har ƙarshe Najeriya ya karanta mallamin da Allah ya wa wannan bai wadda Allah ya mana don haka jama'a mun karanta Buhari ko ba mu karanta ba tsakaninku da Allah karatun da mun kawo Buhari akwai hadisi guda da ni ketare tsakaninku da Allah kun ga inda Buhari ya ce manzo Allah mazalaci ne kun ga inda Buhari ya ce manzo Allah yana liwadi to duk Abdul Jabbar ya jingina su ga malaman sunna to shine an ka taso dada sun ka tafi da abu ya ɓaci sun haka koke ga gwamnati hankalin gandujiyar ta duk mai imani an ka ce mai manzon Allah yayi waɗannan alfashoshin ai dole hankali ne ya tashi sai yadda ka yace to a dakatar da karatu Abdul Jabbar sun ka ce to wallahi in ba dauki mataki ba yanzu duk abin zai faru kaga yanzu me zai faruwa yaki za a yi da magoya bayan su da magoya bayanai a dauki girma da an kai Sokoto 2005 sai hankalin gwamnati ya taya ta ce to a dakantar da karatu Abdul Jabbar a dakantar da sashi ga rediyo da talabijin dukkan a yi bincike da an ka dakantar an ka ce kuma ya zauna cikin gida ba wai don a kuntata mai ba a'a saboda gudun kada a kai mai farmaki tun daga takardu ahli sunna sun ce lalle za su dauki mataki saboda kariyar rayuwa tai na yi shekara 2 da watanni gidan yari abin ga security detention kuma zamanin siyasa kun san in an ka iskan ma alƙali abin da yake cewa ban da wani abu da aka zargi na kun san abin da alƙali ke cewa wai ana tsare da ni ne for my own personal security haka alƙali sai ni shekara 2 da watanni to shine an kai mishi sai ya ƙara yace ba a yi mai adalci ba me adalci yace ba a saurare shi ba a hada shi gwamnati ta hada shi da mallaman nan da ke cewa ƙarya ya kai shirye kake yace shirye yake sai an ka tuntuɓi mallamai ahli sunna sun kace su ma shirye suke ka ji yadda an kai an kasa zaman to shine abin da ya bani mamaki
irin matakin da wasu malamai da wasu shugabanni na ahli sunna sun ka ɗauka, mu babu hannunmu babu ƙahonmu ga wannan zama, mu babu ruwan mu ba mu yadda a yi ba. To yanzu kuna nufin a ƙyale shi ya ci gaba da faɗin waɗannan maganganun ga manzon Allah? Yau shi ne maslaha, shi ne zaman lafiya. A ƙyale shi cikin maganganunsa ya ce wai an ce ƙatti sun wa Aisha layi. Ƙatti, ku saurara. Ya ce ƙatti gashi rubuce cikin Bukhari da Muslim an ce ƙatti sun wa Aisha. Su wane ne ƙatti? Wai sahabban manzon Allah sun wa Aisha layi, kuma gidan manzon Allah kuma gaban manzon Allah. Yanzu ka ganin sai a tambayi yanzu kai ubanka don Allah yana iya jimirin ƙatta su taho su taushe uwarka gaba garai? Sai a yi mai wannan tambaya. Nasiru Kabara yanzu yana jimirin uwarka mantu. Nasiru Kabara yana ubanka Nasiru Kabara yana iya kallo, yana iya tsayawa ya ga ƙattin Kano wanga ƙato ya hau ya zo ya hau mantu gaban Nasiru Kabara ya cida wanga ya zo ya hau. Tsakaninka da Allah Nasiru Kabara na iyawa? In ya ce a ce to da Nasiru Kabara da manzo Allah imani yaya Nasiru Kabara bai iya baka cewa manzo Allah yayi. To wai wasu haka nan wai kunya suke ji da nauyi. Inda ana mai haka nan magana da yanzu bai bari ba. Ai shedanci ne jama'a. To shi ne sai an ka taho daɗa, kaga mutane ba su fahimta, sai fahimta ta zan kala biyu. Akwai wasu da cikin malaman ahli sunna sun ka ce wai baya da kyau a zanna da shi saboda bai da cikakken hankali. Oh, baya da hankali ko? To yanzu a kyale shi ya ci gaba da cin mutuncin manzon Allah da sahabbai da magabata ahli sunna ƙarya tunda bai da hankali. Cikin ahli sunna akwai mental ko babu? To tunda bai da hankali a haɗa shi da waɗannan marasa hankali iri ne mana. Ko babu mental cikin ahli sunna, to a samo su a hada shi da shi tunda harkar mentality ce su ta can su yi ta yi. Amma bai yi ma'ana a ce wai tunda bai da hankali ya san salo ya ce do Allah a taimaka mai da kuɗi. Kaga wagga magana ba ta shiga ba jama'a. Wasu kuma sun ka ce a'a ai maganganun da yayi ya ridda don haka bai kamata bata lokaci da zama da shi. Mun yadda ya ridda. To kafiri nawa manzo Allah ya zama da shi? In mutum ya kafirta jama'a yanzu ba ku son, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humr. In ya ridda ba ku son shari'a ta zanta hannunku sai a kyale shi haka nan ridda kuma yana wa mutane jafa'i. Kaga wannan shi ma ba dalili bane. To har an ka samu jama'atu nasrul, ban san abin da ya kawo jama'atu nasrul islam ba. Wai sun ka ba da communique su ba da hannunsu ba su goyon baya, sun yi kaza sun yi kaza. Har shi shugaban JNI sarkin musulmi ya yi to shi ma bai zuwa da sauki. To sai mi in baka zo ba? Sai mi? Yanzu in an gayyace ka ɗauran aure, naga wani yaro ya rubuta ga yace in an gayyace ka ɗauran aure kace baka za shi sa a fara ɗauran auren. Sarkin musulmi in ya zo da shi za a muƙabala. Dama ɗan kallo ɗaya ne. Akwai wata matsala sarkin musulmi ke iya walwalewa in an zo an ka zauna. To sai mi? Illa fulawa bisa teburi. Decoration kawai. Malaman ahli sunna na Kano sun ce a'a ba sai an dauko da wani wuri, su sun isa suna yi, shiri suke su yi. Sai a ce to shikenan yanzu ba ra'ayi ya zan biyu ba, akwai kwarori, alhamdulillah kwarori ne waɗanda adda ra'ayin kada a zauna da Abdul Jabbar. Mu kan wallahi ni babu abin da nika so yau rayuwar duniya kamar a zauna da shi. To wasu sun kace a'a to shikenan ku da kun kace ba ku yadda ba an dauke muku, sai ku sai fata alheri. To sai an ka dawo zagon ƙasa. Gobe ya kamata a yi zama jiya wai sai ga wani lawaya ya tafi kotu, wai kotu ta ba da umarnin zaman na haramtacce ne don haka kotu ta dakata sai. To yanzu tambayan mu ga lauyan da ya kai ƙarar da kuma kotun shin me aka nufi? Yanzu ana nufin shikenan Abdul Jabbar ya ci gaba da zagin manzon Allah, ya ci gaba da ce manzon Allah dan liwadi, ya ci gaba da ce manzon Allah mazinaci, ya ci gaba da ce manzon Allah bunsuru gaba gare mu, shi kotu kaso. To wallahi kotu ke bidi bala'i. Wannan ba aikin kotu bane. Kotu abinda an ka sani ta yi abinda yake maslaha ga jama'a. Wallahi wannan ba maslaha bace. Kotu ta yi kuskure. Wasa duk wasa ce banda dogara uwa miji da taɓarya. In dai can da wuri magana ta yi na kira yau ta zama ma'arifa, magana ta yi ta buɗu ta kawo gare mu, wallahi ba za mu kyale ana cin mutuncin manzon Allah ba. Ba za mu kyale ana cin mutuncin manzon Allah ba. Don hakan ga da wanda ya kai ƙara kotu da shi alƙalin duk sun ci amanar musulunci.
sun ci amanan manzon Allah, sun ci amanan sahabban manzon Allah, sun ci amanan mu ahli sunna, sun ci amanan Abdul Jabbar. Don shi Abdul Jabbar ya ce a zo a yi zama, to yanzu an ce ba a yi, an ɗage. Kaga an ci amana ta yi, tunda shi ya ce yana da hujjoji. Ai abinda an makasudi ba wai wasu abubuwa za a kawowa ba, a'a Abdul Jabbar ya ce na'am, ka ce ma manzon Allah ɗan liwaɗi, kuma ka ce cikin littafin ahli sunna ka gani ko ɗauko mana cikin wani littafin ka gani, ga hannun cikin ɗabarani, mu'jamul kabir ɗabarani, to buɗe a karanta. Ai malamai ne ko? Buɗe a karanta. Yanzu wallan ke luwar da kawwa su waɗannan mahaukatan yare da annan kewaye da kai, yanzu wa mallamai ita in ka isa. Ya isa ya yi? Ɗabarani gashi nan ya sani mallaman ahli sunna wala suna karanta sai inda hadisan manzon Allah ne. Don haka ya ɗauko mu abinda kawai malaman ahli sunna sun kace maganganun da na fito ga baki ne, kuma har yau magana ganni kai bai janye su ba, in ya janye su fine, bai janye ba yana nan bisa gare su kuma malaman ahli sunna sun musanta, sun ce ƙarya yake yi ba waɗannan maganganu cikin littafin malaman mu. To kaga ashe dole sai an zauna, sai a zo gwada muna inda wani malami na ahli sunna ya rubuta cewa manzo Allah dan liwadi ne, gwada muna inda wani malami na ahli sunna ya rubuta manzo Allah mazinaci ne, gwada muna inda wani malami na sunna ya siffanta manzo Allah da bunsuru, gwada muna, shine kawai. To wanga aka cewa bai da kyau wannan zama, in ba a yi shi ba ku faɗa mini mi zai kawo zaman lafiya kamar wannan zaman. Shi ya ce ya yadda, malaman ahli sunna sun ce sun yadda, waɗanda ba su yadda ba su koma gida su yi kallo. An ce sai sun zo, ba sai sun zo ba. In kowa bai yadda ba, ni ina bisa ga ra'ayin cewa a zama da shi, duk in ba su iyawa a kira ni. Kuma wallahi Najeriya ba wanda ya fi kowa cancanta zama da Abdul Jabbar kamata. In karatu ne a zo a yi, in ma iya shegin ne a zo a yi. Tunda mafi yawan abubuwa ne ai ba karatu bane, iya shege ne kawai. Akwai wani bidiyo da an kado yana cikin YouTube, hadisi kaza wallahi annabi bai faɗi ba, hadisi kaza wallahi haka dai kawai, kun babu wani dalili. To wannan ilimi ne, shigantaka ce. Don hakan ga matakin da wasu musulmi sun ka ɗauka ba daidai ba ne, duk da yake mun san fahimta gaskiya ce, kowa da irin fahimtar da Allah ka same shi. Amma kuma in ka ji kai bai kamata a zauna da shi ba, tun da wasu suna ganin ya kamata, to don Allah su ko a ba su dama, iyaka yi musu fata alheri, ko ma gidan kai zaman nan kakai roƙi Allah ya bada nasara. Dunnan ba mun nemi addu'a gare ku ba, ku yi addu'a Allah ya bada nasara, tana nan kuma muna yi. Don haka tsakani da Allah wannan ko ta ci amanan mu. Babu cin amana shekarar bana da ya wuce mana ɗage zaman gada an kai. Amma muna kira ga kotun ta tabbatar da ta dawo da zaman nan. Ba abin da zai kashe wa gauta illa Abdul Jabbar ya zo ya ɗauki littafin ahli sunna ya gwada mana inda wani malami na sunna ya ce manzo Allah ɗan liwaɗi ne. In ba ya haka nan ba wallahi wata gaba ta mutu ba. Kuma duk bala'in da ya tashi cikin garin Kano, to alƙalin nan shi za a hold responsible. Alƙalin da ya ce ya ɗage zama, duk bala'in da ya tashi Kano, don wallahi ba za a ƙyale waɗanga maganganu ba. In can da wuri ya yi 'yan salafiya sun ƙyale shi, to yanzu akwai waɗanda ba 'yan salafiya ba. Don haka yanzu za mu biyo baya, kuma za mu rinka shishi ta mutane gare shi. Ana saki ne su ɗaukan mai mataki. In dai nufin gwamnati a shashaci magana shi kenan ya ci banza, wagga magana wallahi ba a iya turbuɗe ta. Zagin manzon Allah hukuncinsa kisa. Ko limamin Makka ya zagi manzon Allah sai an kashe shi. Sannan iyakakka ce ka tuba, wannan tuba tsakaninka da Allah, amma mu sai mun kashe ka. Shi a hukuncin zagin manzon Allah. To jama'a, akwai zagin da ya fi kace manzon Allah mazinaci, akwai zagin da ya fi kace manzon Allah ɗan liwaɗi. Da rayuwarmu a kira manzon Allah ɗan liwaɗi, kuma a yi tsaba kotu, Allah ya ɗebe mu wannan kotu albarka. Ba kotu ba wallah. Yanzu kai alƙali, in ubanka an kace madan liwadi kana kyalewa? To don manzo Allah ba ubanka bane kace ka dage zaman? Me a ranar wannan kotun? A bata da rana. To muna kira a dawo da zaman nan, in dai ana son zaman lafiya a dawo da zaman nan ya gwada wuraren da ahli sunna sun kace. In ba haka ba, to wallahi akwai bala'i ƙasa jajawur cikin garin Kano. Don wallahi ba za mu rungume hannu mu ana cin mutuncin magabatanmu ba, har da manzo Allah a ci mutunci dai, kuma a ce mu kyale. Da wani dalili? Mahaukaci na miron mu da inda guntun mari uwa ta haife shi miron mu.
ko ba ya ka hauka annan ba uwarka ta haihe ka da guntun mari to inda guntun mari uwa ta yi wai iya ka hauka annan miron mu mahaukaci ne ka ɗaukar lauya don hakan ga a dawo da wannan zama mun yi bakin ciki kwarai kuma mun yi Allah wadarai duk wanda adda hannu ga wannan Allah ya isan muna gare shi da basarake da mallamin addini da ɗan siyasa da alƙali da lauya da wani duk wanda adda hannu ga ɗagi zaman ga mun roƙi Allah shi isan muna gare shi kowane ne Allah ya saka muna Allah ya san ya samu cikin bakin ciki Allah ya saka muna gare shi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika